mai sadimi buldoza kuma jarumi kai za a yi wa gangami kogi kacewa zai shiga sai mali na jaddada zaki a naziriyar gada baka banci wangada mata da kamar na fada in ta musu ciwo dada halin hakuri ne da kai baka kuma jiji da kai bar masu adawa da kai ba sa iya aikin da kai sunan ka barauci gari kai ce raba mota 100 gammo hana yaro bari jirgin ruwaji go daga kofar da ka jure shiga tanti kake baka diga titi hana mota layi kai ce mana kai zami bar masu adawar si ja kankana jigon dabe karfan kafa sarar rufe mun bar maka kofar rufe sa'ar ka barau na tafe kai ke aje kirki dafe jirgi sama hanyar kace sun ja maka sun haukace ka bar su da cece kuce kai ka buga bamba kace ka kwashi barau ka riga dan mu hana mugu tuka sun je kasa sai fuffuka gwamna muka sauto riga birnin mu Kano sai barau shine madadin shekarau turmi kake je gagarau mun amsa kira yunkuro tafi aka mako ina sai wani ya ka dangana daɗin baka girkin gwana jirgin jama'a ne barau ya ɗaibu na ƙauye barau ya haska birane barau aiki muka soka barau zaɓi na kanawa barau duk wanda ya ja kai kyale ni da ɗan ƙwal'uwa ihun ki a wanza bakar rawa yanzu batun takarar Kano ba ma ra'ayi sai na Maliya ba a yi mana kurin gidan haya yanzu batun takarar Kano ba ma ra'ayi sai na Maliya yanzu batun takarar Kano ba ma ra'ayi sai na Maliya Allah wasani kai nake kira kai ke mun komai ina faɗi baiwar da ka yi mun ubangiji gode maka ne kai yi mun dare zan kori barewa da karnuka har shawu yake bin salon kiɗi na ɗauki barau ya fi jan wurin nan mai raka ƙaryar gidan iya ba a yi mana kuri